Jama'a barkamu da wannan lokaci. A yau zan nuna yadda mutum zai iya sama WhatsApp ɗin shi tsaro ta yadda zai iya kulle shi ya sa mata wani pin yanda duk lokacin da ka je ka canza waya ko kuma ka saya wata sabuwa ka sa number ka ta WhatsApp a waccan sabuwar wayar da ka saya, za a buƙaci ka saka wannan pin ɗin, kuma hakan zai baka dama babu wani wanda zai iya sace ma WhatsApp ko kuma wani bayanai haka wanda ka saka a cikin WhatsApp ɗin. Yanzu amma kafin mu je a cikin shirin, ku danna mana subscribe da like da share akan wannan channel mai suna Hamid Tech TV. Mun gode. Yanzu mu je a cikin shirin. Farko mutum zai je nemo WhatsApp ɗin shi. Gashi yanzu ni ga na WhatsApp. Gashi kana zuwa gashi ya sai ka jira shi ya buɗe. Gashi gashi ya buɗe. Yana buɗewa zai kawo ka wannan fuskar, sai ka zo gashi nan, sai ka zo kan wayannan ababen guda uku a nan gefe hannunka na dama. A sunan kana taɓa su zai kawo ka wannan fuskar. Yana kawo ka wannan fuskar gashi inda aka sa setting. Gashi kowa na gani, kana danna shi zai buɗe. Yana buɗewa za ka ga inda aka saka account. Gashi nan wurin account. Kana buɗe account gashi zai buɗe. Yana buɗewa gashi nan za ka ga inda aka sa two-step verification. Gashi nan two-step verification. Gashi nan sai ka buɗe shi haka. Kana buɗe shi gashi nan inda suka rubuta for added security enable two-step verification which will require a PIN when register your phone number with WhatsApp again. Gashi nan kawai sai ka zo nan inda aka rubuta enable. Gashi anan sai ka enable ɗin shi. Gashi nan idan kun gani gashi nan inda aka rubuta enter a 6-digit PIN which will be asked for when you register your phone number with WhatsApp again. Duk lokacin da ka sai wata waya ko kuma ka canza ka je ka sa number ka ta WhatsApp a wata number a wata waya, za su buƙaci ka saka wannan pin. Yanzu gashi nan sai ka zo ka saka. Yanzu misali ni bari in zo in saka na gashi 081. Gashi sun nuna confirm your PIN. Gashi nan sun nuna email address. In kana iya za ka ƙara da email. Add an email address to your account which will be asked to reset your PIN if you forget it and safeguard your account. To shi kuma email address za ka sa shi ko da ka mance PIN naka sai ka yi reset nasu. To yanzu ni ba zan saka email ba domin nawa ni ba zan iya manta su ba insha Allah. Kawai sai ka yi skip. Gashi nan gashi if you do not add an email address and you forget your PIN, you will not be able to register your phone number with WhatsApp again. Okay, to gashi nan sun nuna idan har ka manta PIN ɗinka to ba za ka iya ƙara amfani da ita a WhatsApp ba. To ni kuma na san insha Allah na ba zan manta da su ba. Ba buƙatar in saka email address, kawai sai ka yi okay ko kuma ni yi okay. Gashi gashi nan okay. Gashi sun nuna ban yi connection ba yawa. Gashi bari in jira shi yanzu. Gashi na apply setting. To yanzu gashi nan sun nuna two-step verification is enabled. Gashi nan done. Gashi yanzu na riga na saka shi. Gashi nan na riga na saka shi. Yanzu insha Allah duk lokacin da ni je ni canja waya ko kuma wani kokarin sace ma WhatsApp, za su nemi shi ya saka waɗannan lambobi. Shi kuma idan bai san su ba to ba zai iya sace ta ba. Ƙarshen bidiyon mu na yau kenan. Mun gode, sai an jima. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Sai an jima.